Shirin kamfanin Abnur Entertainment. Al-Muhajirun kalma ce ta larabci da ake yi wa laƙabi ga wanda ya yi hijira daga matsuguninsa zuwa wani waje domin ilimin addini, wanda aka hausantar da kalmar zuwa almajiri. Kalmar Al-Muhajirun wato almajiri kalma ce mai daraja kuma abar girmamawa, musamman a ƙasashen Hausa, saboda girmanta ga duk mai neman ilimin ƙur'ani mai girma. Sai dai kash, kalmar almajiri a wannan zamani ta zama kalma ta kaskanci, kalma ta kyama, kalma ta ƙazanta, kalma da take nuni ga wasu al'umura da suka addabi jama'a, musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Kalma kuma da ta zama canji daga neman ilimin alƙur'ani zuwa neman rayuwa da samun abin sawa a baka. Mafi yawancin almajirai yara ne da suke da ƙananan shekaru, daga shekaru 3 zuwa sama, waɗanda aka alakanta zuwansu almajiranci ga rashin iya ɗaukar ɗawainiyarsu daga iyayensu, musamman tarbiyyarsu, iliminsu da uwa uba, cinsu da shansu. Duk inda ka ji an ambaci kalmar almajiri ko kuma almuhajirun, babu abin da zai zo maka illa barace-barace. Masana da yawa sun yi rubuce-rubuce da dama a kan wani al'amari na almajiranci da kuma zaƙulo abubuwan da yake haifarwa ga al'umma a yanzu. Almajiran a halin yanzu sun zama yara ne masu rauni waɗanda aka fi saurin iya juya musu tunani da dai sauransu. To shin ina mafita?